نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يومنا شهر ديغو رمضان هجر منزون الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم دبو دايا لدري حد دار بين دا أكو وندي دي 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 شابيو غوتم حدو ملادية دبو بيو دا عشر نبيو الله تبارك وتعالى مكيروكو يمنى دا تشيد بك الخيرين دنيا دن الله رادو من تركين سونا ينسى مناشك ونن سورة من البركة سورة العنكبوت wanda dama bayan mun magana jiya an fara maganan kissa dama an ce za ga mana kissan wasu daga cikin annabawa kuma yanda suka yi fama da mutanen su da yadda aqiban kuma wanda ya fasa ba ma Allah ko ya sa manzon Allah take karewa to yau zamu ji sabon kissa ta annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون وإن تكذبوا فقد كذب أمم قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين نعم الله تبارك وتعالى يتي وإبراهيم وتتنبأ لك وجن ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم أي ألف سنة إلا خمسين عاما هزوا كشن آية تأنبأ الأخبار قصة النبي نوح عليه الصلاة والسلام sai aka addafi cewa wa Nuh wa Ibrahim haka nan annabi Ibrahim ma mun aiko shi kaman ka ce wa laqad arsalna Ibrahim kenan shi ma Ibrahim an aiko shi alaihi salatu wassalam id qala liqaumihi yayin da yace ma mutanansa ya kira mutanansa ya gaya musu ubudullah wattaqu bauta ma Allah ku ji tsoron Allah tabaaraka wa ta'ala ku kiyaye fushin Allah shi yasa kowane annabi idan ya taho cewa ke ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu ya mutane na ku bauta ma Allah ba ku da abun bauta in ba shi ba kowa annabawa haka suka kira mutanen su babu wani annabi da aka ruwaito cewa ya kira mutanansa dan su yi masa wani abu da zai ji dadi ko ya kara masa matsayi ko ya sa su aiki su zama laborori su yi mai aiki su yi mai hidima babu wannan annabi kowanne annabi yana kiran mutane ne zuwa su bauta ma Allah tabaraka wa taala hasali ma idan aka tashi bautai shine gaba gaba domin shine jagora in an zo aka ce ai wani aiki kamar yadda aka gina masallaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ai bautar Allah to shine gaba gaba kuma wajen aikin masallaci dan haka ba wani annabi da yazo ya bautar da mutane wadannan turawan yamma ne suke magana suke maganganu irin nasu kuma akai rashin sa'a aka samu yan tsakin da aka kyankeshe suka dauka suka kyankeshe a can wurin su ko aka kyankeshe a nan cikin gida su ma suka kwaikwayi maganganun su sai su ce addini yana exploiting mutane kariya ne addini daga mutun yake yi maimakon a ce exploiting to addini daga mutun yake yi daraja domin ko a dabi'ance kowa idan zai hudda yana nema ne hudda da mutumin kirki to addini ko shi ke mai da mutane mutanen kirki ko mutum komin tantirancin shi mun gani a makarantu mun gani abun nan tantirin wanda yafi kowa rashin kunya misali dan karami idan zai bada in zai mu'amala ta aure sai ya ce so yake samu innocent girl ya aura ko ba haka bane ko shi min tantirin shi komin tantirancin shi
bai so in dai auro ya auro irin shi sai ya ce wannan bata bai kamata ta zama a good mother shi yana so ya samu a good mother da zai aje a gida wanda za ta kula mai da yara ashe kaga yana son mutumin kirki yana da abun din su na taba ga maka wani ana magana yana bata yaran mutane aka ganshi abokin shi nan ne ya gaje mai magana ya ce wani ya kamata cikin yaran nan maimakon kai ta bata su ka zabi wadanda kake so mana ka aura sai yace shi yace shi bai samu wanda zai aura ba har yanzu yace to wadanda na sanka da su wajen guda 10 fa kuma kullun kuna tare da ka bata su sai yace ai duk wanda aka ganta da shi a yanzu to bata cancanci ta zama uwar ƴaƴan shi ba kuma yana ci gaba da bata to kaga irin wadannan ya ka gani saboda haka komin tantirancin mutum yana son mutumin kirki aka ce ga mutumin kirki nan aka ce mai ba shi da matsala zai so ya hudda da shi to saboda haka ashe kenan mutane annabawa gyaran mutane suke addini gyara al'umma yake ba lalata al'umma yake ba illa tunani na kafirai kawai da aka yi musu magana wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi suka ce innama nahnu muslihun wai sune masu gyara wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas ku yi imani kamar yadda mutane suka yi ce anu'minu kama amana sufaha zamu yi imani kamar yadda wawaye suka yi shi yasa wanda ya sha wannan dafin kullun gani yake addini cutar shi ma zai yi addini in an cira shi addini sai ya ce shi kada ya amfani da addini a cuce shi da za ku duba cikin littafin da Ibn Taymiyyah ya rubuta wanda ake ce ma Al-Furqan baina awliya'ir rahman wa awliya'ir shaytan wato bambancewa tsakanin masoya Allah da masoya shaytan za ku gani yana cewa akwai waɗanda suka kai matsayin da suke ganin annaba a matsayin macuta sune philosophers suka ce philosophers sun fi daraja ma akan annabawa suka ce annabawa dabi'a ana turo su ne zuwa ga awam mutanen gari gaba daya su ko philosophers ana turo su ne zuwa ga elites shi yasa wannan kalman ta elites asalin fada da addini ne ya hada ya tada ta tun asali elites sune ake ganin waɗanda suke kusa-kusa da philosophers su kuma philosophers suna samun sako ne wai daga Allah kai tsaye ake basu saboda haka su sun fi karfin annabawa na haka su waɗanda suke gani masu ilimi na duniya gani suke yi philosophers su kai tsaye fa ake turo su zuwa ga zababbu idan mutun shi wawa ne aka ce mai da wanda ake zabo shi kai tsaye an so daga wurin Allah a tura shi wurin zababbu da wanda kuma ake zabo shi a aiko Jibrilu wai ya gaya mai wai fa suke cewa su ce wai ya gaya masa sannan kuma zuwa ga ordinary mutane kawai awam ga magari mutane kawai rubbish mutane to sai su ce kai a ganin ka wayefi yanzu kana ganin a tunanin mutum ba zai koma ya ce wadancan su suka fi ba to haka suke saboda haka sai su rika cewa philosophers sune suke da daraja sune suke abun nan din addini su suke sune kusa da Allah dan su kai tsaye suke samu daga Allah shi yasa abun ya shiga cikin wannan batiniya har ma wani aka ce ya ce shi ya rude ya tambaya wai daga Kano yake shi ma ya fito ya ce shi jahili ne dan jahilai su dan shi Muhammad Sani ya rubuto takarda zuwa ga Sheikh Ibrahim Inyas wai shi jahili ne dan jahilai shi so yake yi a bayyana mai wai wane ne ma Jibrilu tukunna sannan kuma menene alakar Jibrilu kuma da wahayi da ake aka ce yana kawowa wannan abun daga batiniya aka samu shi abun nan ne yan sufism wanda suke yan batiniya suka kirkiro abun suka sashi cikin abun nan ba saboda haka shi ko malamin yace masa in dai magana kake kamar da Jibrilu menene ma sai ka san wane ne Jibrilu yace Jibrilu kawai idan kana son fasarar shi to ba larabci bane kalmar suryananci saboda haka sunan shi Abdullahi ake nufi da Jibril kawai shine fasarar shi yace amma alakan cewa wai ya anso wahayi daga sama ya kawo mu annabi a ce daga annabi kuma a zo wurin sahabbai a zo wurin mu yace wannan fictitious story wannan fiction ne kawai khayal ne wannan sake-sake ne shiryawa kawai akai ba da gaske bane saboda haka kwantar da hankalinka kawai dan jahilai shikenan a ƙara jefa shi cikin wata rije to a haka suke tunanin wannan saboda haka shi yasa sai ai kokari a ware addini daban ko mutane daban aka zo aka samu kungiyar da ake ce ma'ilmaniya almaniya suka taso suka yi aiki sosai suka ce addini daban rayuwa daban kada hada su aka samu wasu suka taso aka ce masu yan alladiniyun su ba magana addini tare da su aka samu wasu cikin gida masu yan dama-dama yan Allah mubalatu su koma ina suke duk inda za a haɗe kawai suka ce duk inda za a tafi kawai nan ne aka samu interfaith aka samu hadatul adiyan aka samu kowa aka ce a haɗe gaba ɗaya aka ƙara sabon wasu aka ce masu almuntamiyun su mantumiyun
su suna nan ko ina rufe suke da ido su kawai ko ina ta fadi sha ne in sun ga akwai sha nan nan suke in sun ga ba sha can suke sune almuntamiyun dukkan su wadannan firaq dalla ne bat kungiyoyi ne batattun kungiyoyi kuma suna nan suna aiki dare da rana ba su bari ba kullun suna nan saboda haka idan mutun ya gamu da su sai su dabe watar da shi sai ba ta akai ka ai addini ba amma addinin ka kai a gida kai a office ko kai a wurin inda kake gidanka kai amma ka shiga cikin mutane kace sai kai addini za a tsangwame ka za a wuna dan haka in ka shiga ka tube in ka shiga cikin mutane ka tube in ka dawo ka dauka ka dora kai ka ce yadda aka yi ai lokacin da aka cuci wasu daga cikin sojojin mu abun nan ba addinance ai ba fitowa kai aka ce su daina addini ba a'a zuwa akai aka ce masu addini daban aikin soja daban dan haka idan suka je ba za su sha giya sai a ce kowa ya aje kayan shi a waje sagalgale aje addinin ka ma a waje aje kaman yanda ka cire wannan hulai ka ka kife cikin wannan in kai babba ne a baka wannan abun caka hula da abun da zaka caka abun din ka kwance da mara ka kwance komi ka kwance ka shiga ba to ka aje addini dan haka sai su shiga ciki su yi rawa da mata su yi rawa da kowa su sha giya su yi rawa babba dan mai mara igiya zai iya rawa da kurtu da general a cikin wannan wurin amma idan aka fito sai a dauka a maida wannan yasa wata rana a Turkiya aka samu wasu su ma suka ce suna bukin shekara suka shiga wani wuri karkashin kasa suna da wani hotel suka shige suka ce wannan hotel din wai dama an yi shi karkashin kasa maganin girgizar kasa koda karkashin ruwa koda za a girgizar kasa wai sun fi karfin girgizar abun nan ba suka shiga wurin suka yi maganganun banza aka sa wani sai da ya karanta Qur'ani sannan wani ya taka Qur'ani suka yi maganganun da ba su da kyau shi wanda aka kira mai karamin igiya ne ya karanta Qur'ani ya ga manyan janaran sun yi wulakanta Qur'ani shi daga dan ya ruga su kuma suka tsaya nan wurin aka yi girgizar kasan bayan aka mai da wasu birai aka mai da wasu da ina da takaddan ma kawai wani ne wata rana ko da ma so yake raba ne da takaddan oho yace ga takaddan nan yayi photocopy shikenan amma da ina da takaddan abun nan ne da aka dauko aka ce to ga su nan yanzu sun shiga karkashin kasa sun yi bukin kuma duk da haka nan an shafe su an masu masho aka mai da wasu birai aka mai da wasu aladu wanda suka je kamo su marine divers da suka je suka gani kasa wasu sai suka susuma ma da suka ga kallon da aka mai da su haka wanda ya fito ya fito wanda ya halaka shi ma ya halaka cikin su to saboda haka wannan shine abun fadan kuma wannan fadan ba zai kare ba wannan yana nan idan kuka dauki littafin kuka koma aka yi magana kamar wannan littafin da na gaya muku na Ibn Taymiyyah yana da gayatu ahammiya mutum ya zama yana da littafin kuma ka karanta ka karanta ka gani zaka ga irin yanda yayi magana ya dawo cikin gida yace banda wadancan sai aka dawo cikin gida kuma aka samu bokaye aka samu masu sihiri su ma suka ƙara dauke mutane daga addini ya zama na ko ina yanzu nan nan da kake magana babu limami a ƙasar nan da ya kai darajar boka a wurin masu bin su domin in boka ya ba su umarni duk limaman da ke kasan nan ko limaman juma ne suka ba su umarni to maganan wannan maganan banza ce amma boka shi yasa kasar ta lalace akwai waɗanda duk abin da za su yi in babu wallahi ko fita za su yi in boka ya ce kar su fita ba za su fita ba kuma har yanzu suna nan saboda haka suna girmama maganganun bokaye da shedanu fiye da maganganun ko ma wane ne idan boka ya ba su umarni ya ce gobe su yi kaza ko gobe kada su yi kaza wanda ya sani ya sani kuma ba ku sani ba kawai ku bar shi ku ce ni kadai na sani ko ba ku sani ba ko kuma ku ce ƙarya ne duk wannan ku dauki wanda kuke so amma da yawa daga cikin shugabannin kasan nan tiyarin kasan ma gaba daya hannun boka yake idan boka ya suka ce ayi za a yi idan boka ya suka ce a bari to za a bari mafi yawancin su sai wanda Allah ya zaba ban ce muku kuma wane ba in ka fadi wane bakin ka aka ji amma dai mafi yawancin su da suke shugabancin nan yanzu sama sama nan da kake gani wallahi mafi yawancin su boka yake ke ba su umarni in boka ya ce ayi su yi in boka ya ce kada ayi wani ko boka ce ayi gobe kada ya fita wallahi ba zai fita ba duk abin da zaka gaya mai ba zai fita ba saboda haka kaga to tunda haka ne ko ya zai abu ya tafi da kyau ba shi da gida boka ya yi magana ya ce shi yayi kokari yayi fada da boka abin nan ba dan a tafi abin nan yace sai da a cikin littafin yace sai da wata rana fa wani daga cikin magabata yazo zai wuce wani wuri ya ga boka mai sihiri yana taimaka mutane sihiri ya nemi masu abun nan kawai dabara ya nemi masu abun nan ba yace kaga wannan mutumin yanzu ya halakar da mutanen nan da yawa yanzu da za a zo a abun nan ba yace amma bari ya je wurin ka gani da ya je wurin nan yana yin wannan ƙaryan sai ya daga hannu yace wa zai ci wa waina mutane su ce ga su
sai dauko ya haka da hannu kai sai kaga waina a tafin abin nan aparanti hadda dumi tana sulace ba mutane su tawawa so suna ci shi da yazo wurin kai ya karanta ayatul kursi yace wa riga gani da ya kara daga hannu yace wa zai ci waina aka ce ga su da ya tallabo sai gashi ya tallabo kwano cike da sabon kashi na safe cike da kashi ya ba mutane yace sai ya gani daga nan yace wani ya yi masa ya tsitsi ne yace akwai wani tsinan ne da yazo da yazo wuri la zauna kare washa kore ya ga da azzake tun da yake ba su waidan nan kashi yake ba su aljari ke kawo kashi da yake ba su da ta cinyewa naka duk wanda suka ci kashi suka ci wannan ma da sun ci kashin safe amma kashin safe kawai ba mutane su ta ci ku karanta littafin da kango kada kuma su da suke rusa abin da suka santa da Ibn Taymiyyah ya zan fada ake da wannan abin sai da suka yi kokari su ja shi shi ma mutanen dan su nuna kamar abin nan ne aka zo aka ce shedan sai da ya so ya halaka mutane dalibansa sun tashi daga makaranta an yi ruwa kawai da aka yi ruwa suka je inda za su tsallaka ruwa ya tare hanya ba inda za su tsallaka ya ga masa ya ce ku ambaci sunan Allah ku tsallaka yadan suka zo wajen suka ce bismillah suka ga wani daga saban ruwan yana cewa ku biyo ta nan ku biyo ta nan ku biyo ta nan ku tsallaka suka ce sun tsallaka sun taka sai suka ga Ibn Taymiyyah ne da kanshi yake ce masa ku biyo ta nan ku biyo ta nan ku biyo ta nan ku tsallaka suka tsallaka suka tafi gida washe gari suka dawo suka ce imam muna godiya da abin da ya faru jiya yace me ya faru suka ce jiya zamu abin da ya faru jiya abin da kai mamu jiya yace me nayi maku jiya sai jiya ba mun tashi tafiya gida ruwa ya tare mu ba sai ga ka a saman ruwa kana ta mu biyo ta nan mu biyo ta nan mu biyo ta nan muka tsallaka yace ba ni bane shedan ne so yake halaka ku ina gida ban ma san an yi ba shedan ne yake so bi ta nan ya halaka ku so da haka ku kiyaye shedan kage ya masa yace ku abin nan ba a ciki ya ƙara kawowa ya ce idan aka ce ba malamai masu saita mutane mutanen da za su halaka wani ya tafi yana zuwa daji ya yi ibada kullum ya je daji ya yi ibada kullum ya je ibada ya daji in ya je zai kabbarta nafila sai ya ga wani hayaki ya taho daga sama ya zo ya tsaya kusa da shi ya bi shi sun yi jam'i ya ɗauka cewa yana ganin kamar shi waliyi ne aka ce to shedan yana so ya ja ya zo ya tambayi malamin sai ce ga abin da ke faruwa malam ko da yaushe idan na zo ga abin da ke faruwa yace shedan ne so yake ka zama cikin rundunar shi yace yau in ka kabbarta nafilan idan hayakin ya sauko raka'a farko karanta ayatul kursi ka gani ya ko zo ya kabbarta hayakin nan ya sauko kamar yanda yake yana karanta ayatul kursi ga haske ya feu hayaki ya falla da gudu ya dawo ya masa nace shedan ne so yake ja ka cikin rundunar sa shi yasa littafin yana da matukar muhimmanci ku duba furqan al furqan baina awliya'ir rahman wa awliya'i shaytan bambanci tsakani yanda za a rabe tsakanin su wane ne majibinta mai rahma su wane ne majibintan shaytan a ce ba kama da littafin to akwai abun ban mamaki dan su magabata ta suka yi wannan littafin ba ma wai maganan kaskana so bane dole ne suka ce cewa suka yi dole ne irin wannan littafin a ce yana cikin maktabarka kuma ka ma karanta ko kuma ka zauna inda ake karantawa to kowa ya zabi wanda ya ga yayi in ka san ka zauna wurin da aka karanta ko kuma zaka iya karanta da kanka ko kuma zaka nemi littafin ka nemi wanda ya iya ya koya ma to wannan dai kuma yanzu an ba kowa zabi yana da gayatu ahammiya amma saboda haka wannan shine da'awar annabawa su gyara al'umma ba su bata al'umma ba daraja suke fadi ku duba lokacin da Ja'far bin Abi Talib ya zo gaban Najashi da ya gaya masa irin abinda manufofin annabi sallallahu alaihi wasallam suke da ya ji gaskiya nan take fashe da kuka mabiyansa ma suka fashe da kuka saboda an gaya masu gaskiya annabi ba ya zo neman mulki bane ba neman matsayi yake ba nema yake ya exploiting mutane ya bautar da mutane su yi masa hidima ba abinda yake so ya ja mutane kai su wurin Allah kuma shine jagoran tafiya in an zo sallah sai da yayi sallah har kafafunsa suka kumbura naka in an zo mutane na ganin abun nan ne duk ibadan nan ba wadda annabi bai wuce mu ba idan azumi ne sai da ya wuce mu idan sallah ce sai da ya wuce mu idan tsayuwa ne da daddare sai da ya wuce mu a sallah idan yana sallah idan ana kusa da shi sai an rika jin zuciyar shi tana tafarfasa kamar yadda tukunya take in ta tafasa saboda tsoron Allah tabaraka wa ta'ala to saboda haka ashe kenan kafafunsa sai da suka kumbura kamar za su faffashe saboda tsananin tsayuwa da daddare to ashe kenan ba suna kiran mutane bane su zo su yi masu wata hidima in an zo ma shine gaban hidiman kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da yace sayyidul qaum khadimuhum yace shugaban mutane
to hidima ma zai rike masu ba wai zai zauna ne ya ji dadi ba a'a hidima ma yake masu wata rana aka yi tafiya za a gasa nama da aka za a gasa nama aka zo ga nama an yanka an fede an gyara saura magana a hada wuta suka tafi sahabbai wannan ya tafi ya debo itace wannan ya tafi ya debo itace ana hada itacen nan sai manzon Allah ya tashi tsaye yace kun tara itace ni kuma ni zan hura wuta saboda ni ma ya zama kowa ina da kaso na ci to ku duba wannan saboda haka ba zuwa yayi bautar da mutane ko ya sa mutane su su abun nan ba to haka annabawa suke gyaran al'umma suke yi in kau aka ce an bar manhaj na annabawa to al'umma sun shiga ramin da bai da karshe wajen zurfi ba za su kuma iya fitowa ba sai dai in radda suka koma kuma wurin Allah tabaraka wa ta'ala ya fito ko to dan haka manufofin su kenan to dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna cikin al'umman sa kuma shi yasa shugabannin suka koya Umar ibn Abdul Aziz lokacin shi sai da aka ruwaito wata rana yana zaune akan kujera zafi ya kai zafi sai baiwa ta ne mai fifita sai kawai bacci ya kama shi yayi bacci ya ji iska mai dadi sai ya bacci akan kujerar nan ita kuma baiwa da ta ga yayi bacci ta kama tana tsaye ta ma sai bacci ya kama ta sai ta fadi kawai tayi ta bacci a kasa shi kuma sai ya farka ya riga ta farkawa da ya farka ya ga tayi gumi ka shurbun shi ma sai ya dau wannan mayafi wannan mafificin da tayi mai fifita haye bacci kawai ya fara mata fifita da ta ji iska ya buga ta tayi tashi zumbar ta ga shike matace tace waili kai tona amirul mu'minin ne mafice mahlan ce dauki abu da sauki ni bawan Allah ne ke ma baiwa Allah ce ki man fifita nayi bacci yanzu na riga ki tashi naga ke ma kin yi gumi ne maki fifita sai mi a ciki to auna to kaga wannan ne za a zo maganar hidima sannan a zo maganar abin nan an yi ganima an yi yaki an je an yi yaki an yi gaje-gaje da kafirai an kwaso kayan su an kwaso zinariya an kwaso dukiya an kwaso aka kira shi aka ce ya zo ya gani aka je yana zagayawa shi da dakarun sa ana biye da shi ya zagaya yana ce kaga nan kaya su wane kaga kaza ga zinariya ga wane ne ga kaya ba a iya lissafa su amma da aka kai wajen turarurruka sai aka ga kawai ya kama hannun rawayin sa kawai ya toshe hancin sa gaba daya ya gama zagaye turare bayan aka fito aka ce mai ya amiral mu'minin mun ga a can baka rufe fuska ba anan kuma ka rufe fuska yace a nan na toshe hanci ne saboda bana so tunda turare ne kada in shaki kamshin shi kafin al'umman musulmi su shaka a raba musu kayan su saboda kada in shaki kamshin shi yasa na toshe hanci na kada in riga in shaki kamshin ganima ne tun ba raba ba zama na shaki kamshin turare tunda turare dole ka shaki kamshin sa shi yasa na toshe hanci auna ku gani an yi su a wannan doren kasan da haka kuma sai da Allah tabaraka wa ta'ala yasa suka samu iko akan bayin Allah Allah ya dora su akai ya sarrafa musu saboda sun bi Allah sai da aka samu dukiyar da aka rasa yadda za a yi ta a ce mutum ya zo ya anshi sadaka baya so ya anshi zakka baya so wanda suke son aure su zo an karar da su wanda suke son hidiman daki mata ne an karar da su to wanda ake bi bashi fa ba ma wanda ake bi bashi wanda ma ake bi bashi zo a biya ma babu wanda ake bi bashi mutum zai je masallaci da kudin sa yana neman wanda zai ba ya rasa har aka ce wata rana wani ya je da kudi a jika ya taba wani ya gan shi dan fake-fake haka yana ganin kamar ya mika mai kudin ya ce mai ga kudi na ciro na rasa wanda zan ba ya ce ni ma ga nawa ma hada da na kan ka samu wanda zaka ba ni ma tun jiya nake fama da nawa na kasa wanda zan ba ga nawa hada da su in ka samu wanda zaka ba ka hada da nawa aka ce daga nan suka ce to tunda an gama da wannan an gama da gyaran gari an gama ba wanda ke da bukata a je a sayi abinci ma alkama da wani abu a kai daji kawai a yi ta zubawa tari-tari a zuba tari-tari dabbobin daji su ci kawai su ma su san Allah ya azurta su mu ko yanzu ko irin wannan kunin aka samu wani shi kadai ma sai ya kwashe su ya boye yan adam din ma ba su ci ba balle ma dabbobi to saboda haka tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce tarbiyyar da duniya bata taba ganin irin ta ba na gaya muku idan kuka samu rahiqul maktum kuka karanta ar-rahiqul maktum za ku gani ya faɗi irin jagwalgwalan da duniya take ciki gaba ɗaya ma tuntuni da irin yanda ta zo wannan annabi ya zo ya gyara abin da zai gyara ya tafi wannan annabi ya gyara abin da zai gyara amma sanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya gaba ɗaya ta kai kololuwan masifa saboda haka da ya zo Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi dama cikin shekara 23 ya mata wannan gyaran ta koma abin da ta zama saboda haka tarbiyyar shi ita ce abin nan shi yasa ake cewa hajatul bashariya li risalati muhammadin sallallahu alaihi wasallam ba ma bashariya ba duk duniya bukatar da yan adam suke da ita wajen sakon manzon Allah to ba ma yan adam kadai ba
duk duniya har dabbobi har kwari sun amfana da sakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka waɗannan su ne alayati halin shi yasa ake kawo kissan waɗannan annabawa dan mu rika tunawa kuma ya zama tasliya ne lir rasuli sallallahu alaihi wasallam ya zama kaman hankurtar da manzon Allah ne ana ga mai ga kissan wasu annabawa jigajigai ga irin yanda aka yi da su dan haka kai in an yi ma kai hakuri kai kadaje kai ne dai kake da cin nasara dan haka gashi nan saboda haka aka ga masu wannan wattaqu zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun aka ce wannan shine yafi muku alkhairi ku bi Allah ku bauta ma Allah shi kadai akan wannan kira na annabawa to shine abin da yafi muku kowa alkhairi innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifkan yace waɗanda kuke bauta mawa wanda ba Allah nan ba gumaka ne ku kuka sassaka su ma ku ne kuke yin kirkiran ƙarya ku kuna yi wa takhluquna abinda za a zo a fakira kuna kirin ƙarya ne kuna fada kuna yi da kanku innal ladhina ta'buduna min dunillahi waɗannan da kuke bauta mawa wanda ba Allah ba la yamlikuna lakum rizqan ba su iya azzata ku ba su iya mallaka muku koda abinda za ku ci in kuka nemi wani abu a wurin su to ba abin da za su yi muku su kansu ma ba su yi makansu komai ba dazun nan da safe muke bada misali akan Amr ibn al-Jamuh lokacin da zai musulunta kafin ya musulunta ƴaƴan shi suka fara musulunta yana da gunki a cikin gidansa da ya aje yana shirya shi ne mai ado yana samu turaren da yafi kowane tsada designer yake samu turare amma ranan nan dan ƴaƴan su jawo hankalinsa sai suka ce bari su gwada su dai baban su suna jin yafi karfin masu tunkare da maganan cewa wai yazo ya musulunci babban ne yana da matsayi babba da ake jin tsoron shi har ƴaƴan shi na shakkar shi amma ya za su yi ya suka ce bari ko ba zai musulunta ba su samu shubuha su samu abin da zai gane abin da akwai shirme a ciki suka dauke gunkin suka jefar da shi washe gari cikin inda ake yadda bola ya tashi da safe bai ga gunkin shi ba ya duba ya ga shirgingina a cikin bola ya ce a'a su wane ne suka yi wannan banna haka ya dauko shi ya taba shi hakuri yana kai hakuri ilahi kai hakuri wannan wanda suka yi ma wannan ba su da mutunci ya wanke shi ya ƙara shafa wannan turaren ya mai da shi inda yake ajewa ya aje washe gari aka ƙara dauka shi aka ƙara jefawa can wurin aka yi mai na biyu ya ce ka amma dai wannan abu dai abun nan ba ya ƙara dauko shi ya maido kai ran nan da aka zo na uku kawai ya ce kai bari dai yau ya yi maganin ko ma wane ne ko ƴan cikin gida ne ko su wane ne bari ya yi maganinsu kawai ya ɗauko takobi ya rataya masa wuya yau malam sani ya yi harbi gaba ɗaya ya harbi kowa ma har da manya yau an harbe su suka kai wa ƙasa gaba ɗaya malam sani ya yi harbi a kusa faɗuwa kai wa alaikum salam ka yi harbi a kusa faɗuwa ka ce ka ina jin kanka labin kabi ka yi harbi har za faɗi to jide da yau jide bala eh ka daina bacci to Allah ya taimake ku gaba daya amma bacci kai wa ka harbi bai ya kara gani ta ba wai kai harbi daga ba to na gani ai bacci baka a waye to Allah ya sa hidima ko za ka rage hidima za ka rage kawai ka rika tanaji kawai ka ce tunda yanzu la'asar ce kullum idan ka ga azar ta yi bayan azar ta yi to kafin la'asar ka samu wuri ka kwanta ka yi shiru ka yi awa ɗaya ka gani in an zo yanzu za ka yi bacci annabi da ya ce ka yi idan kana da dama ka yi ya ce qilu fa inna shayatin la yaqiluna ya ce ka rika yin kailula wannan ɗan runtsawar da za ka yi bayan azar da la'asar in har kana samun dama daga sanda aka yi bayan azhar kafin la'asar ta yi ko a ina ko cikin wani dan lungu ne in ka shige kai tsaye kai shuru zuwa wannan ƴan mintoci insha Allah sai ka ji baccin ne sai ka kori shedan daga wannan abu zaka ji ko da daddare ko da ranan ko har dare irin baccin da zaka yi ba zaka yi irin maukacin baccin nan ba ko kana baccin to mai sauki zaka yi ba irin wanda zaka yi kamar an jefa ka rijiya ba sai ka ji da sauki sauki baccin ko da daddare in ka kwanta sai yayi sauki fiye da in ba ka yi ba kwata kwata ye ba gari to yanzu da ba bace daga inda nake ni na ban jiwa yawwa Amr ibn al-Jamuh yawwa kaga tsaye mutu ya tafi wuri kenan Amr ibn al-Jamuh da suka zo na uku suka je sai je ya rataya takobi ya rataya masa ya ce yau duk wanda ya taba ka ko cikin gida ko dan cikin gida ne kai maganin shi
suko suka zo da suka daukai su ma suka ce to tunda ma yau an rataya mai takobi suka cire takobin sannan suka daukai suka je suka wurga shi inda basu ma taba wurga shi ba cikin ramin rijiya da ake wurga mushe nan suka zungura shi cikin mushe tada da mushe yaje ya hada kai da mushen abun nan kare a cikin ramin ya taso da safe ya nemi ya nemi inda zai ganshi ma bai ganshi ba yaje ya leka rijiyan nan ya ganshi a ciki sun hada kai da kare mushe yace to wannan ilahu gaskiya wannan ilahun bazani to wallahi wannan ba abun tunda dai aka yi mai wannan wulakancin bai komi ba wannan da abun bautawa ne da yayi wani abu to yanzu wanda ya kasa yi makan shi wani abu a wannan wulakanci da aka yi mai ni in ni radda za a yi man me zai man na bashi an yi mai na farko na taimake shi an mai na biyu ni na taimake ni na dauko shi ma na maido wurin ba shi ya tashi ya dawo ina kaje shi ba na zo ne mai wanka na sa mai turare yanzu an zo na bashi takobi yanzu an cire takobin ma har an tafi da takobin ga karshen wawanci ma kenan har an cire takobin an tafi da shi shi bai komi ba ni ko ban ga jinin an zubar da to ina ma za a zubar da jini shi daga shi a bola cikin rami ya hada kai da mushen kare suka ce ba yadda yace ba yadda za a yi wanda ya cancanci bauta yayi wannan ya yadda da wannan wulakancin har a saka shi rami ya hada kai shi da mushen kare a wuri daya inda abun bauta ne da ba zai yi ba dalilin wannan ya jawo ya musulunta shi ya gane cewa kai lalle wannan abun bai da amfani to haka abun yake wani da aqaliyat yake gane abu saboda haka su da kansu suna bada labarin waɗannan abun su ce wautar da suka yi ta jahiliya suka ce ba karamin abu bane mutum shi da kanshi zai mulmula abu ya koma ya tabauta mai yana shan wahala a kanshi yana girmama shi kuma in masifa ta samu sai dai ka daukai ku gudu shi bai dauka ka ku gudu wani adaji ne zai ji yunwa ta kama shi ya roƙai abinci ba abinci ba abin sha abu ya gagara ya koma yana gutsure shi yana cinye yana to ilah na neme ka abinci babu baka ban abinci baka dan zan gutsure ma hannu sai gutsure hannun ya cinye ya ƙara gutsure ɗayan hannun har ya cinye shi ya ce to in ya dawo gida ya yi wani ya ce to abinda zaka yi in ana gobara mutum ya shiga da kutsa da gudu ya dauko gunkin ya ruga da gudu da shi sai ya tsira ya nisan cutan sai aje shi kasa ya ce muna godiya da ka kubutar da mu daga wuta ce kai gaskiya abu dan sun gano wawanci ne suka ce sun taba yin wani da nama da dabino aka yi shi kato ana sujada ana gaida shi da aka yi wata yunwa a makka sai suka yi mitin kuma suka ce yanzu fa ana yunwa ko mutane fa sun san da abin da aka yi ilahun nan idan dare yayi ba masu gadi wallahi mutane suna iya zuwa su faffasa shi su raba su cinye da aka dauko masu gadi aka dauko masu gadi da za su rika gadin gunki in sun tashi da safe su sallabi masu gadi sai kuma su je gaban shi su ce ilahu ilahana mun gode da ka sa muka kwana lafiya suka da daga ba suka ce ka wannan wauta ce wanda bai iya tsaron kanshi sai da muka dauko masu gadi suka yi gadin shi sannan kuma da safe mu tashi mu gaishe shi suka ce mun yi wauta sosai saboda haka duk wannan misalai ne duk wani abin da mutum zai bi yanzu duk wani doctrine da za a baka in ma dai ka dauki kowane kake so duka in dai waɗanda za a baka na wannan masoniya ne a baka duk irin su ɗaya da irin wannan in ba musulunci mutum ya rike ba wallahi kowane shirme ne ana nan ana tafiya addinan sama kansu da aka yi na annabi Musa annabi Isa alaihi salatu wassalam tunda aka aiko manzon Allah duka an tsaida su sai dai abin da manzon Allah ya tabbatar shi za a yi mutum ba zai koma ma ya bi waɗancan addinai ya ce a ya samu a cikin attaura ko ya samu a cikin injil ko ya samu cikin zabur ko ya samu nan ba an riga an soke an kulle kowace kofa sai ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa annabin ya sanar sallallahu alaihi wasallam babu wani ba yahudi babu wani ba nasarin krista da zai samu labarin an aiko shi sannan ya yadda ya mutu bai bi manzon Allah ba face a lahira shi dan wuta ne ba wanda zai tsira sai ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to da haka shi yasa aka ce ya ga Umar dan Khattabi wata rana yana karatun Taurat yace mi kake karanta yace Taurat yake karanta kuma akwai abun ban sha'awa ya burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fushi wanda shi Umar yace bai taba ganin fushin manzon Allah ba kamar nan yace tun ina raye zaka dauki wani abu ka karanta ka ce ya baka sha'awa bayan nazo maka da Qur'ani gashi nan babu gauraye babu matsala a ciki tun ina raye za a ja wani abu yace bari in gaya ma ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa wallahi koda Allah zai kaddara yanzu annabi Musa ya dawo wanda shi aka ba Taurat to ba zai aiki da ita ba da abinda nazo da shi zai aiki yanzu dole kowa sai dai bi bayana ya fito ko to da haka ba zai yi ba mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mabiyinsa ne shi yasa wata rana a cikin kasuwan Madina wani ya tashi yayi rantsuwa sai ya ce ya rantse da wanda ya aiko annabi Musa da gaskiya sai kawai wani musulmi ya tashi ya kife shi da mari ya ce ya za a yi
bayan manzon Allah ya zo ka ce wai Allah ya aiko annabi tabbas annabi Musa annabin Allah ne amma da annabi ya zo ya shafe kowa saboda haka kamata yi ka ce ka rantse da wanda ya aiko manzon Allah da gaskiya ba annabi Musa ba kenan ya nuna kana da kana abin nan ba rikima ta kai gaban annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce a daina sabani amma ai bai ce wancan sai ya ce kakku fifita ni akan sauran annabawa dukkan mu Allah ne ya aiko su koda Yunus bin Matta da kuke ganin abun nan ne yace ban fishi ba saboda a girmama daraja annabawa shi yasa mu ba a ce mu rena kowa daga cikin annabawa ba amma kuma zamu jingina duk wani abun da wani annabi ya zo da shi sai dai wanda ya daidai da abun da annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya tabbatar yace a ci gaba da shi yanzu in mutun ya dauko wani abu ya mutso ya kama ya fara yanzu to wannan nashi ne ba wanda zai je kusa da Allah sai ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ko har su annabawan lokacin da za a je lahira gaba ɗayan su dukkan su sai sun amfana da aiko manzon Allah saboda ash-shafa'atul uzma da za a bashi su da kansu an je wurin su suka ce ba wurin su za a zo ba wurin manzon Allah za a zo sallallahu alaihi wasallam sai in an je wurin shi ne zai roko sannan a ce za a yi ma mutane hisabi yanzu kowa ya san matsayin sa dan haka kowa ya amfana ɗaya kenan bayan an ma gama hisabin kowa ɗan aljanna za su shiga aljanna ɗan wuta za su tafi wuta duk da haka aljanna ba za a bude ta ba kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo saboda haka yana wajen kokarin ya kwato mutanen shi annabawa za su zo su taru a kofar aljanna kowa yana kan minbarin sa kowa yana kan minbarin sa shi kuma za a zo in ya hauna shi minbarin yafi na kowa girma yafi na kowa bisa zai ga kowane annabi da jama'an sa ga su nan tsaitsaye abinda suke jira a bada izini a shiga aljanna to wanda zai zo ya nemo izini bai zo ba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai an jira ya zo bayan ya hau kan wannan minbarin ya gansu sannan jibrilu zai zo ya kama shi ya ce mai zo mu je inda ake neman ka ya tafi da shi aka ce ya kai shi wani wuri in aka je wani wuri jibrilu da kanshi zai ce ya nan aka ce in tsaya wuce kai kai ta tafiya in ka kai inda zai tsaida ka wanda ka zo wurin shi to zai gaya ma tsaya nan haka annabi ya wuce yayi ta tafiya yayi ta tafiya yayi ta tafiya har ya kai inda za a tsaida shi sannan ya tsaya aka sanar da shi wasu kalmomi da tasbihat da tahmidat yace shine na farkon wanda aka gaya mawa shine na farkon wanda zai fade su kuma shine na ƙarshen wanda zai fade su daga shi ba wani kafin shi kuma ba wani bayan shi ya fadi waɗannan tasbihat da tahmidat yayi ya fadi ya kai inda Allah ya so ya kai yace daga nan ya fadi ya sujada aka barshi a sujada iya inda Allah ya so sannan daga baya yace ya Muhammad daga kanka yau ba ranan sujada bace ba ranan abun nan bane yau ne ranan da zan ba ranan sujada bace ba ranan sallah bace ba ranan yau ranan da zan karrama bayina ne mi kake so a baka roki abun da kake so a yi ma yace ya Allah ina so ne bayi sun taru annabawa sun zo da jama'an su wanda Allah ka kaddara masa za su shiga aljanna da kuma mutane na 70,000 da kace za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba tare da azaba na zo ya Allah ka bada izini su shiga aljanna ne ce dama ai kai ake jira na ce ne ka a bude ta sai ka zo dan haka yanzu ka je kofan ka kwankwasa ka ce kai ne a bude ka zo sallallahu alaihi wasallam na ka zai ce daga nan ne zai je ya buga mala'iku su ce man ya ce Muhammad su ce to kai ne aka ce kada a bude sai ka zo tunda ka zo shikenan daga nan ne za a bude kofar babban gate din ta na shiga gaba daya shine aka ce zai jiyo ce halummu ya ikwani ya kira annabawan su ma sannan su taho sannan al'umman shi su taho su ne na farko bayan annabawa kada ka je ka fadi wani wuri su ce ina ka ji ka je karanta yana nan cikin rihlatul qulut na Dr. Mustafa Murad ya kawo duka wannan matakan daya bayan daya a ciki karanta ka gani so da haka wannan shine abun nan ba dan haka mutun yake yayi cewa ya saba ma karantawar manzon Allah ya je ya dauki wani manhaj kowane irin manhaj ne mutun ya je ya rike to mutun zai asara wannan 60 din ko 70 din nan su wuce a banza domin mutumin da ya je lahira ba bin manzon Allah ya wai sallallahu alaihi wasallam yayi wata ibada babu sharuɗan nan guda biyu to mutun ya shiga uku kuma maimaita al ibada mabniya ala al aslain ibada gaba ɗayan ta sai an gina ta kan wannan tushen guda biyu al ikhlasu lillah wal mutaba'a li rasulillah sallallahu alaihi wasallam farko dan wakai dan Allah na biyu waye koya ma manzon Allah shine kadai hanyar da za tsira naka duka wannan shi yasa ake hankurtar da manzon Allah kada ya damu annabawan aiko su amma shi ya aikin dake waftahu indallahi rizqa saboda haka ku nemi arziki ai wannan ko innal ladhina ta'buduna min dunillah wadanda kuke bauta wanda ba Allah ba la yamlikuna lakum rizqan ba su iya baku koda abin da za ku ci fabtagu indallahi rizqa dan haka ku nemi arziki wurin Allah tabaaraka wa ta'ala wa'buduhu ku bauta masa
washkuru lahu sanan ku gode masa ilaihi turja'un zuwa ga Allah za mai da ku gaba daya ranan lahira kowa zai koma wurin Allah wa in tukadzibu in kuma kun ƙaryata abinda ake gaya muku ba ku yadda ba to ba kan ku farau ba ku kuka fara ba faqad kadzaba umamun min qablikum wasu al'ummomin sun ƙaryata gabanin ku dan haka annabi kai hakuri koda waɗannan sun ce ba gaskiya bane ba kan ka farau ba kuma ala rasul babu abinda aka dora ma manzo duk manzon da Allah tabaaraka wa ta'ala ya aiko to babu abinda ya dora mai na nauyi illa al-balaghul mubin sai bayani wanda yake bayyananne saboda haka ya bayyana ma mutane ga hanya kawai ga gaskiya al'amari in wanda ya bi madalla wanda bai bi ba kuma sakamako mai muni yana kanshi sharhul kalimat sharhin kalmomi wa ibrahim ay wadhkur ibrahim ka karanta wannan ka bada labari ka ambace ibrahim ala qira'atin nasabi li ibrahim akan kamar yanda malai ya karanta da yace wa ibrahima adanko akwai wasu qira'an da ba nasaba suke sawa ba wa ala qira'atur raf'i akwai wanda suke qira'ata rab'i su ce wa ibrahim to idan suka ce wannan abinda ake nufi shi wa minal mursalin ibrahim daga cikin manzanni kuma akwai annabi ibrahim amma in akan qira'an nasaba ne to ana nufin karanta masu labarin annabi ibrahim idan ko akan qira'ar rufa ne to a cikin manzanni kuma akwai annabi ibrahim shima ala ayi halin ibudullah wattaqu ku bauta ma Allah tabaaraka wa ta'ala ku ji tsoron sa ku kiyaye shi ay aminu bihi wa wahhiduhu fi ibadatihi ku imani da shi ku kadaita shi wajen bauta wattaqu an tushriku bihi wa ta'suhu ku kiyaye hada Allah da wani ku kiyaye saba ma Allah tabaaraka wa ta'ala awthanan fa asnaman wa ahjaran shine gumaka da kuka sassaka da duwatsu wasuwaran wa tamathi da abinda kuka yi da surori hotuna da mutum mutumi duk da kuka yi wa takhluquna ifkan ay takhtaliquna alkadhiba kuna kirkiran qarya fa taquluna fil asnami wal awthani alaha wa ta'budunaha kuna ce magumaka da kuka sassaka da na dutsen da na jikin mutum mutumi da kuka yi duka kuna ce masu abun bauta har kuna bauta masu wabtahu inda Allah rizqa ay utlubu rizqa min Allah al-khallaq al-alim kune mai arziki daga wurin Allah Allah shine al-khallaq shine mai yawan halitta shike halittawa al-alim wanda shine masani la min al-asnam kakune mai arzikin ku daga wani gurin gunki wal awtamathil al-masnu'a wanda ku ne kuka yi su al-manhuta wanda kuka sassaka da hannunku inna itace ne kuka sassaka bi aidir rijal wanda kuka ayi da hannunku kuka yi su wal ma'awila wal fu'us kuka amfani da diga kuka amfani da gatura kuka sassaka su kuka yi su wannan abun bautan na ƙarya ne kawai ba su da amfani kawai kun yi su ne tsakanin diga da gatari kuka sassaka kuka yi abunku saboda haka wannan ba su da amfani kawai ku nemi abun nan wurin su kuma koyi zo ana nuna mana cewa zaka roki wani arziki kana da bukata wurin Allah kana neman wani abu ko ka san ta inda za ta fito ko baka sani ba kawai ka roki Allah na taba baku labarin wani abu wani kissa da wani malami ya taba bada labari yace wani mutum yana fama da rashin kudi gashi kuma kudin hayarsa ya kare an tada shi daga gida an ce bai biya kudi ba ya bada lokaci yace zai bada lokaci kaza lokacin ya kara zuwa bai samu ba ya kara zuwa aka ce bai kudi yace zai bada aka kara bashi lokaci na uku aka ce kai yanzu dai ka tashi kawai daga gidan nan baka iya biyan kudin nan in kuma baka yi ba ya ma rashin mutunci rannan ya tunani yace to yanzu ba fa inda zai kai kuka bari ya koma masallaci ya kai kuka wurin Allah ya je ya shige cikin masallaci yana ta addu'a yana kuka yana ta adda yana kuka yana ta roƙon Allah Allah ka bani mafita Allah wurin ka nazo ba ni da ba wayo ba ni da karfi duk dabara ta ta kare wurin ka nazo ina neman mafita yana zaune a cikin masallacin nan sai ga wani yazo zai wuce kawai ya taso ya shigo cikin masallaci ya shiga masallaci yayin nafila raka biyu ya jujjuya ya ga mutumin nan yana ta rusa kuka na ta adda ya tashi ya je kusa da shi ya ce baba me ya same ka lafiya kake ta kai hakuri zai shiga cikin rayuwarka na kana ta kuka tunda nazo wuce na ganka cikin masallaci na ga kai yace mai ka aje larura da ta kawo ni cikin masallaci yace nawa ne kudin yace fa kudi kaza ne ya dauko cikin kudin sai da ya linka kudin sannan yace mai ga su Allah ya baka mafita mafita ka zo ne ma Allah ya kawo ga mafita bayan ya bashi kudi sai ya dauko katin shi ya mika masa yace ga namban wayata ga katina idan irin wannan matsalan ta kada samun ka ba ma sai ka sai kawai ka kira ni kawai ka ce min akwai bukata ko kuma ka abun nan ba da har ya an shi katin
sai mai da masa katin ne yace na gani Allah saka da alkhairi an shi katin nan yace me yasa zaka mai do yace rike zan ma bayani bayan ya rike katin sa sai yace gaskiya idan ne haka nayi ma Allah butulci kaga lokacin da nazo masallacin nan ban san ka ba ban san kowa ba kawai wurin Allah nazo ne kuka ya kawo ka to yanzu ina yin shi kati na nuna na samu wani wuri kenan dan haka ni na hakura idan matsalar ta ƙara zowa inda nazo ne kukan nan zan zo in ƙara yin kuka in kai Allah ya kawo kai ya turo in kuma ya zabo wani ya turo to shikenan saboda dama wurin shi nazo ni ban san kowa ba na nemi mafita wurin Allah kuma yanzu in an shi kati yace gaskiya ba zan ansa ba sai shi ya fashe da kuka yace gaskiya ba mu ma gane ashe kai ne ma ka gane ma addinin mu ba mu san komai ba tauna ka gani sannan nan nan muka karanta nan da ku cewa idan arzikin ka ne abu ka son ka ne naka ne arzikin ka ne kai dai kai ta adda amma idan arzikin ka naka ne aka ce in ma ka hau iska ka gudu daga inda yake to shi kuma zai hau walkiya ya bika sai ya tarbo ka kai kuma ya zo gaban ka ya ce gani naka ne in kai ka hau iska shi ya hau walkiya wa yafi gudu da walkiya da iska to haka zai sannan muka ƙara ba da misali muka karanta da ku cewa wani dan ya gane haka ya tabbatar da cewa haka ne yana zaune yana cin abinci sai kawai wata mage ta zo kusa da abincin nan ta matso kawai sai ta yi wub da tsokan nama kawai ta dauka ta don tsokan naman nan shi ya dauka ci za ta yi ya kyale ta yana kallon ko dai ci za ta yi sai ya ga ta rike tsokan naman nan bata tsoka ba bata yi komai ba ta kama tafiya sai ce kai wannan magen akwai wani sirri bayan ta bari ya bita ya bita ya bita ya bita ya bita ya ganta har ta kai wajen wani kogon rami kogon dutse da ta je daidai kofar kogon nan sai ga kawai ta aje naman nan ta wuce ta yi tafiyar ta shi kuma ya tsaya ya ga me zai faru a wurin sai ga kawai wani maciji daga cikin ramin shi kuma ya fito makaho ne shi bai da ido kwata kwata ya zo ya dauki tsokan naman nan ya koma cikin ramin sa ya ka gani to inda mutane na da wannan tunanin har mutun zai rika kama ɗan uwan shi rike sai ya ce sai an bashi kuɗi saboda shi ya zama mai kuɗi kuɗin nan ko kas in ta dauro radda ka same su ran nan kuma zaka mutu ka basu masu raban su raba baka nan amrun mumkin ya ma sha faruwa daka rashin imani ne da kekashewar zuciya yasa ba ma tausayin ƴan uwanmu ba ma jin tausayin mutun zai kama dan uwan shi dan adam ya azabtar da shi yayi mai abin da yafi karfin tunanin dan adam kuma shi bai damu ba saboda zuciya ta riga ta bushe an riga an manta da Allah gaba daya Allah ka sauƙaƙe so daka wannan shi ne abin da muke kallo nan daka mutun in yana da arziki zai samu amma mutun ya roki Allah tabaraka wa ta'ala bukatunsa na alkhairi na duniya da na lahira ko yaushe tun ya zauna ya ta'adda na taba ba ku labari nan wani yaro karami aka ce ya ba mamansa ya yi mata laifi sai ta ji haushi ta bubbuge shi ta turo kofa ma ta tura shi bayan kofa ta rufe kofarta wani ya zo zai je masallaci ya ga gashi nan yaron nan an turo shi waje ya tsaya bakin kofar nan ya rike kofar nan ya yi ta kuka ya yi ta kuka ya ki barin kofar nan yana ta kuka har ya yi bacci a kofar da ya dawo daga masallaci ya ga yaron nan kamar yana ta tausayi oh yaron nan tun da ya wuce yana zuwa daidai wurin sai ya ga maman shi ta taso ita da kanta ta zo kofar ta bude kofar nan ta kamo hannun shi tana shafa mai kai ta rungume shi ta dashi ta cikin daki da shi sai ya fashe da kuka kawai yace ku duba yaron nan da ya tsaya ya nace a kofar dakin mamansa bai bar wurin ba ita da kanta ta zo ta bude kofa ta maido shi ciki bayan da ita ta turo shi yace yaya da zamu tsaya kofar Allah mu kuka mu dage mu gani da Allah ya bude mana kofa da mun shiga domin duk wannan tausayin da ta yi mai har ya sa ta zo ta daukai ta maida shi cikin daki cikin dayan nan ne da aka raba mana 99 suna wurin Allah tabaraka wataala wanda guda daya ne aka jefa mana nan to Allah da ke da 99 a wurin shi kuma ranar lahira zai hada da wannan dayan su koma 100 cip cip ba min babi aula ya ji tausayin bayin sa ba so da haka mu koma wurin Allah tabaraka wataala mu koma mu yi kuka mu kwankwasa kofar nan ko ba a bude mana ba yanzu in muka dage muka nace muka dinga kwankwasa kofar nan na ma'ana muna kuka wallahi a kwana tashi sai an bude mana kofar nan sai mun shiga bismillahi ta'ala ya fito ko wannan shine abun nan din saboda haka waɗannan su ne aka nuna mana nan wai in sun karyata ka kai wannan manzon Allah dai ba abin da zai yi sai dai isar da sako wa qad ballaga kuma annabi ya ba da bayani yayi bayani a ya ahla makkata nan ko wa in tukadhibu in kuka karyata ya ahla makka ai hadha nan ne ko abun nan can wa'buduhu ai bil iman ku bauta ma Allah da imani bil imani bihi wa tauhidihi washkuruhu bi ta'atihi ku gode masa wajen yi masa da'a wa in tukadhibu in ko kuka karyata ya ahla makka kuka karyata wannan maganganu ba'da hadha alladhi aradna alaikum
bayan duk abin da muka gabatar muku min al-ayati na ayoyi wal ibari da abubuwan lura faqad kadzaba umamun min qablikum wasu al-umman sun kadiyata gabaninku wama ala rasul illa al-balag babu wani abu dake kan manzon Allah ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba dora mai wani nauyi ba illa al-balagul mubin sai dai bayani ya bayyana muku sako bayyanawa ta gaskiya waqad ballaga ya ko isar wa bayyana yayi bayani sannan safabari azimatuhu dan haka abinda aka dora masa na nauyi ya sauke wa antumul mukaththibun kuko masu ƙaryata wannan sa tahillu bikum ni'matullahi azaba Allah za ta fado muku tunda ba ku bi gaskiya ba ga gaskiya an gaya muku kun kibi ma'anal ayat ma'anan waɗannan ayoyi hadhal qisas ma'tufun ala qisas nuhin wannan kissoshin da zamu bada yanzu ma da wanda aka fadi jiya da ta yau an yi atafi ne ana ƙara bayani ne da kissan da aka yi ta annabi nuhu duka menene manufan su litasliyatir rasul sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin saboda a dai a hankurtar da manzon Allah kuma a hankurtar da mu'minai wanda suke walitadhkiri quraishin kuma saboda a ƙara tunatar da quraishawa bi annaha fi israriha ala shirki wat takdhibi lir rasul sallallahu alaihi wasallam wannan nace wanda suka yi da suka doge akan shirka da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sa'iratun ila ma sara ilayhi almukaththibun min qablu to suna tafiya ne daidai ba wani bambanci tsakanin su da al'ummomi waɗanda suka ƙaryata gabanin su illam tatub ila Allah wa tarju ilayhi bil iman wa ta'a idan dai har ba su tuba ba zuwa ga Allah su koma zuwa gare shi ta hanyar su imani su ma Allah ta'a wa tarkil ash-shirki wal ma'asi su bar shirka da sabo in ba su yi ba to ba su da bambanci na jiya daidai suke da na yau qala ta'ala shine Allah ya ce wa Ibrahim ai wadhkur ya rasulana kawai ya manzon muka ambata sallallahu alaihi wasallam Ibrahim khalilana ka ambace Ibrahim khalil idh qala liqaumihi domin ya ce wa mutanen sa albabiliyihin mutanen babila wa man bainahum waliduhu wa min bainihim waliduhu azar a cikin su ma har akwai baban shi wanda yake azar ne kun ga baban shi aka ce wasu cewa ba baban shi bane wai kawun su ne wannan su suka sani azar yace ya qaum yace ya mutane na ubudullah ku kadaita Allah ai bi tauhidihi fi ibadatihi ku kadaita shi shi kadai ku kadai ku bauta ma Allah shi kadai wattaquhu sannan ku ji tsoron sa bi tarki shirki wal isyan ku bar shirka da sabo wa illa in kau ba ku haka ba hallat bikum uqubatuhu wa nazala bikum adhabuhu in ko ba haka ba to ladabi zai sauka za ku ga za a ladabtar da ku kuma azaba za ta sauka zuwa gare ku Allah ka tsare mu akwai na harcan guda daya waye juzu an yakuna mansuman ai wa anjaina ai ma'tufan kenan na abun nan din sa ko wa ibrahim wato an tsere da shi shi ma da abun nan din su ko da abun nan ne a dai gaya mana inna ma a ba shi bane ko nabi dai to da haka wannan dai shine da haka in an yi wannan zai iya zama abun nan ne shi ma annabi ibrahim an tsere da shi an gaya mai an gaya masa an ka ya zo da sako ya gaya maka wannan alal alal hai kenan an je na ina ne wa qawluhu saboda haka wannan aka ce ai aka ce wa illa ko a wannan wa qawluhu zalikum khairul lakum zalikum khairul lakum wannan shi yafi muku ai al iman wa tauhid wa ta'a ku yi imani ku kadaita Allah ku yi mai biyayya khairul lakum shi yafi muku min al kufri wa shirki wal isyan shi yafi muku akan ku yi kafirci hada Allah da wani wal isyan da sabo idil awwal yajlubu al khair domin na farkon shine imani da da'a wannan ba abun da yake kawo sai alkhairi ko a duniya ko a lahira wasani nabiyu shi ko wanda shirka da sabo kenan ba abun da suke jawowa ay yajlubu sharra shi ba abun da zai kawo mutun sai sharri na duniya da na lahira in kuntum ta'lamun in kun sani in dai har kun san alkhairi to ga alkhairi kuna iya bambancewa tsakanin alkhairi da sharri alkhair wa shar wa tufarriquna bainahuma kuna iya bambancewa tsakanin su to kukan Allah ya taimake ku ga hanyar tsirana in ko mutun ya zama na bai iya bambancewa tsakanin alkhairi da sharri bai iya bambance shari'a da bata to wannan shine halakakki ya gama yawo wa qawluhu alayhi salam sannan da yace ai inna ma ta'buduna min dunillahi awthanan wa taqluquna ifkan abinda kuke bauta akwai na har inna ma din nan ma din ai kafa kenan wannan gaba ɗayan ku ai authanan kenan gaba ɗaya duk abin da kuke bauta ma gumaka ne mansubun bi ta'buduna amma nasaba ne
da wannan ta'budun da aka ce shi yasa ya zama authanan ay asnaman wa tamathil mutum mutumi ne kuke yi qala abu ubaida as-sanam ma yuttakhadhu min dhahabin da yawa wani lokaci idan muka ce authan muka ce sanam mutane ko authan wasu sukan tambaye mu menene bambanci wani lokaci abun bai da wani fa'ida ne dan dubbautan shirme ne to amma dai yana da kyau an ce authan ko an ce sanam ko an ce wasanan wannan wasanun mutun ya rika bambancewa asalin sanam shi gunki ne amma da zinariya da azurfa ake mulmula su su na kudi da kudi da zinariya da azurfa su aka yi sanam da shi shine mai sadin sanam authan wannan dukan su sune abun nan din su sune sanam shi kuma wannan shi kuma aunu has ko karfe wannan su ukun nan gunki na sanam mai sanam to abin da aka hada aka yi shi sunadari uku ne a ciki ko dai an yi shi da zinariya zalla ko an gauraya da azurfa ko an yi shi da azurfa zalla an gauraya da karfe bakin karfe ko karfe mai tsada irin wanda ake ce manu has irin wannan mai tsada ne shi ma karfen to ko dai da shi aka yi ko kuma an hada an yi tare ko an ware shi kadai wannan na zinariya ne ita kadai ko na azurfa ita kadai ko na wannan karfen shi kadai ko kuma wajen yi an gauraya shine sanam amma wal wasanu shi ko in an ce wasan na sa'un wanda ake ce ma authan shi kuma wannan matukhiza min hasan aw hijara shine wanda shi kuma aka yi da duwatsu aka samu tsakuwa da duwatsu ko dutse ko tsakoyi aka hada aka mulmula shi ko kuma aka sassaka da itaci da aka abun nan din su duka waɗannan sunan su authan tamathil su wannan mutum ake kallo shi sai ai hoton nashi ko ayi da itace a sassaka irin yanda sifan shi take da a kwatanta ayi ko abun nan din shi sai shi kuma ya zama tamathil ina fata an gane to shine sai a irin waɗannan to dukkan su dai abun bauta ne waɗanda wasu kai wata mathil kun gan su nan ai asnaman shine ya kawo wata mathil wa ibadatul asnami wal authani ibada wannan ibada ce wadda take batila bautan wannan gumakan ko wanda aka yi da zinariyan ko wanda aka yi da wane ne ko wanda aka yi da itace ko wanda aka yi da duwatsun ma da ƙasa da wane ne dukkan su gaba ɗaya ibada ce wadda take batatta ce tajlubu lakum la tajlubu lakum naf'an wala tadfa'u ankum durran ba ta iya jawo muku wani amfani ba ta iya tunkuɗe muku wani abin da ya dame ku na bakin ciki Inna alladhi yajibu an yu'bada Allah al-Khaliq ar-Razzaq ad-Dar an-Nafi' al-Muhyi al-Mumit as-Sami' al-Basir kadan daga cikin sifofin sa kenan wanda ya wajaba a bauta ma wanda mutun ya bauta mai ya rike tabbas ya rike dahir ya rike abinda babu nadama shine a bauta ma wanda yake shine mahalicci shi ya halitta kowa shi ya halitta mu ar-Razzaq wanda shi yake azurtawa shi ke ciyarwa shi ke bada arziki Abbar wanda in ya ga nama shi ke kawo kunci ya kawo matsatsi ya kawo rashin lafiya ya kawo damuwa annafa wanda shi ke kawo amfani na bayyana da na boye da wanda muke gani da wanda ba mu gani ya bada kariya wanda muka sani da wanda ba mu sani ba a sanya bayin sa malaiku suna kare mu daga musiba da fitintunu al-muhyi wanda shi ke rayawa al-mumit wanda shi ke kashewa as-sami' wanda shine ke ji duk abin da aka yi wannan gunkin da zaka zo ka caccaka mai yatsa a kunne ko ka dauki yatsunka ka caccaka mai a ido baya gani shi yasa aka shi yasa shi annabi Ibrahim yace ya abati limata abudu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a me yasa zaka bauta mu abin da baya ji baya gani bai iya amfanan ma da komi la darran wala naf'an bai iya ma komi saboda haka su ko su ake bauta mu da wannan yasa ma mu zo cikin littafin azkar din mu idan ka ce idan ka ce Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa tasqini wa tumituni wa tuhyini aka ce idan ba wata adda da zakai ka roki Allah ka fadi waɗannan kalmomin face ka samu saboda ka jinjina ma Allah tabaraka wa ta'ala ka sallama shi ya halitta ka shike shiryar da kai shike ciyar da kai shike shayar da kai shike raya ka shike kashe ka aka ce da ka zo addu'a jinjina mai da wannan ka gani zaka sha mamaki ta saura kuma ka ce mai meta ammal authan amma su ko guma mutum mutumi fala shay'a fi ibadatiha babu wani abojan bautar su in mutum yayi aikin banza illa dalal wattiba'ul hawa sai dai halaka kawai bata ne da bin son rai ya fito ko wa qawluhu ay lahum da aka ce masu
wa takhluquna ifkan kuna kirkiro abun ƙarya ay wa tasna'una kadiban kuna kirkira ƙarya ay takhtaliqunahu ay wanda kuke kirkirawa ikhtilaqan da ƙarya kuke kirkiro shi da kanku innama taquluna yayin da kuke cewa fit tamathil wal aus wal asnam innaha aliha yayin da kuke ce ba waɗannan gumakan da abinda kuke bauta na mutum mutumi ku ce masa abun bauta wa qawluhu alayhi salam kuma manzo Allah da yace ai Allah tabaaraka wa ta'ala shi dai annabi ya ƙara ce masa li qaumihi innal ladhina ta'buduna min dunillahi waɗannan da kuke bauta wanda ba Allah ba la yamlikuna lakum rizqan ba su mallaka maku wani abu na arziki ba abinda suke su ma ta kansu suke yi ayukhbiruhum alayhi salam yana gaya masu ne mu'arrifan lahum yana bayyana masu bi haqiqati abi haqiqatin hum anha ghafilun akan wani abu wanda yake haqiqa shine gaskiya shine tabbaci wanda su kuma hum ghafiluna anha basu sani ba ana neman a nuna masu kuma sun yi wa hiya annal ladhina ya'budunhum sune haqiqanin abun shine waɗannan da suke bauta ma wamin dunillah la yamlikuna lahum rizqan ba sa iya mallaka masu ko abin da za su ci nasu ma basu nemo ba da annahum la yaqduruna ala dhalika saboda ba su da iko ba su iyawa famal fa'ida idan min ibadatihim na haka menene amfani mutumin da ko abinci bai iya baka kuma me amfanin bauta masa shi ma sai ka nemo mai bai ma iya ci in ka nemo ka aje mai ma ka je ka dawo ka tadda abin ka wajen dan saboda gunki ne bai wace gashi nan gaba ɗaya ba sa magana ba sa komi famal fa'ida idan min ibadatihim menene amfani wamal haja adda'iya ilaiha menene ma har bukatan da za ta sa har ka kula da wannan ka damu da su laulal rizq inda ba dan arziki ba gaba da ba dan kawai laulal ghafla inda ba dan shagala ba wal jahl da jahilci wannan shagala da jahilci ne kawai ya ja mutun ya bauta ma wani Allah walamma abtala lahum ibadatal asnam yayin da ya bata masu wannan maganan ta bautan gumaka arshadahum ila ibadatillahi alwahidil qahar sai Allah tabaraka ya shiryar da su zuwa ga bautar Allah wanda Allah nan shine makadaici mai rinjaye faqala fabtagu indallahi rizqa duk abinda za ku nema na arziki ku neme shi wurin Allah ayin kuntum abattumul asnam idan har kun bauta ma gumaka da can kun yi ba daidai ba lidhalika akan wannan abun kuka nemi wani abu wurin su fa innallaha huwar razza in dai magana arziki ne to Allah ne mai arziki waɗancan ba su da komi dhul quwwatil matin kuma shine ma'abocin karfi karfin da baya karewa karfi tabbatacce fatlubu indahu rizqa dan haka ku nemi arziki a wurin sa domin shine mai arzikin fa innahu malikahu wal qadir alai ala ita'ihi domin Allah tabaraka wa ta'ala shine mamallakin kowane arziki gaba daya wal qadir ala ita'ihi shine kuma da ke da ikon ya ba kowa in ya so ka samu za ka samu ko duk duniya sun taru sun ce ba su ba za ka samu ba ba za ka sai sun sai ka samu wa abuduhu sannan ku bauta masa bil imani bihi ku imani da shi wa bi rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa bi tauhidihi ku kadaita shi ku imani da shi sannan ku gazganta manzonsa sallallahu alaihi wasallam ku yi bauta ita kadai shi kadai za bauta mu akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam washkuru lahu sannan ku gode masa akwai nahar salaka ibrahim fi da'wati qaumihi hadhihi sabila al-istidlali annabi ibrahim wajen wannan kira da yake kiran mutanansa ya bi hanya ta nuni al-istidlali bin ni'am al-hissiyya ta yadda zai masu kafa hujja da ni'imomi wanda ake gani a fili na jiki li'anna ithbataha aqrabu ila adhanil awam domin tabbatar da ni'ima a fili a nuna cewa ga Allah shike saukar da ruwa ga ni'imomin da aka yi maku na ci da sha duk shine to shine ga magarin mutane ke ganewa wawaye sai an yi masu irin wannan misalin amma masu ilimi su ko ba kawo nan ba ma sun gane amma su ga magarin mutane sai an kawo masu had da wannan cewa ku kalli abin da kuke ci ku kalli abin da kuke sha wa'ada shukra billah sannan aka dauki wannan aka yi ta'addin shukr billah innan washkuru lahu da aka yi wannan billah lima fi ai lima tufiduhu allam saboda abinda lamun din nan take badawa min al-ikhtisasi ay al-istihqaqi dan a nuna cewa Allah shi kadai ya cancanci a gode masa shi yasa aka ce washkuru lahu ku gode ma Allah tabaraka wa ta'ala gaba daya saboda aka yarzuqukum in kuka yi haka nan Allah tabaraka wa ta'ala zai ci gaba da azurta ku wa yahfazu alaikum ar-rizqa sanna arzikin da aka ba ku kuma ba zai lalace ba Allah zai tsare muku abinda kuka samu za ku rika samu kuma ya albarka
in ko ba haka ba a samu ma da yawa gashi an samu kuma ba albarka rasa ma inda abun yayi saboda haka a samu wani abu ne daban kuma sannan a samu ya albarka ma wani abu ne daban sannan a tsara arzikin kuma bai lalace ba shi ma wani abu ne daban muna fata Allah ka azurta mu da abin da wanda yake mai amfani mai albarka irin wannan wanda zaka tsare mana shi ka bada nima kuma ka tsare mana ita saboda haka wannan shine abun nan din su ilaihi turja'u wa qawluhu ilaihi turja'un ay dhakkarahum ya basu labari ne bi illati ghaflatihim illan wannan shagalar da suka yi aiwa masdar jahlihim da kuma tsantsan jahilcin da suka yi menene dalilin ku kuka zama haka wa hiya kufrihim bil ba'thi saboda haka wannan shine idan mutum bai yarda da lahira ba ina gaya muku maganar nan kuna ganin ta kamar abun nan duk wanda kaga ana kiran shi game da lahira ana cewa yayi imani yayi aiki na kwarai sai kaga yaki bai yarda za a mutu a tada shi a hisabi a bashi sakamako ba inda mutum ya yarda za a yi haka nan to malam ba dole zai aiki tukuru zai dage yayi abin da ya cancanta ya aikata to amma kaga mutum ana ta kiran shi a ce yazo yayi yaki bai yarda bane ya fito ya ce baku ne bai yarda za a je lahira a mutu a tada shi a shi sakamako ba shine ba zai zo ya fadi ba da ya yarda da yayi aiki kasancewa baya aikin nan shine bai yarda ba gani yake duk abin da kuke kaman busa kuke ga mai wannan maganganun da kuke fadi zai mutu a tada shi a an shi sakamako a bashi sakamakon shi in khairan fa khairun in sharran fa sharrun bai yarda da zai haka ba da ya yarda da kun ga yayi aiki saboda haka shine abin nan din su saboda haka haka abin yake to haka su abin da ya shagaltar da su kenan ba su yarda da za a tada su ba fa alamahum sai sanar da su annahu ilaihi ta'ala annahum ai gaba ɗayan su ilaihi ta'ala za a maida su zuwa wurin Allah la ila ghairihi yurja'u ba wai a wurin wani Allah za a maida su ba wurin Allah za a maida su idan saboda haka falyatarifu ilaihi saboda haka su koma su tayyada su san Allah shine mai kaza wa ya'buduhu su bauta masa talaban liridahu saboda abin nan saboda neman yarda sa wa ikramihim yawma yalqawnahu su kuma in sun yi haka shi kuma zai karamta su zai karrama su ranan da za su hadu da shi in ko ba haka ba to ranan da za a hadu da shi za a ga wulakanci Allah ka tsare mu wa qawluhu ta'ala sannan magana Allah tabaraka wa ta'ala da aka ce wa in tukadhibu idan kuka ƙaryata ya ahla makkah idan kuka ƙaryata rasulana wa tunkiru kuka yi musu wa hinan ai wannan kuka zo kuka yi abun nan wa hinan takfuru ko ina ku yace wa tunkiru ko wannan menene wa tankuru wahyana ga a ce wannan idan kuka je ay ya ahla makka ya ku mutanen makka in tukadhibu ay ya ahla makka rasulana wa tunkiru wahyana kun gan shi wa tankuru wahyana kuka yi musun wahayin da muka yi masa muka ga masa gaskiya kuka kibi sannan wa takfuru bi liqa'ihim bi liqa'ina kuka yi musun za ku hadu da Allah tabaraka wa ta'ala kuna ganin ba gaskiya bane falastum wahdakum fi dhalika ba ku kadai bane an yi wasu gabanin ku ma dama an taba yi faqad kadzaba umamun min qablikum wasu al'umman sun qaryata gabanin ku qaumun nuhin wa adin wa fir'aun wa qaumun ibrahim wa ashabu madyan wa ghayruhum dukkan su an yi su kuma sun qaryata annabawa da yawa sun qaryata manzanni wa ma 'ala ar-rasul saboda haka mu ba mu dora mu annabin mu komai ba ayi rasuluna muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa mu dora ma annabi mu Muhammad alaihi afdalus salatu wat taslim qawmi ba illa al balaghul mubin sai dai isar da sako wa qad ballagakum kuma ya isar wa antum al ana bayna khiyarain la thalitha lahumu ku yanzu kuna tsakanin abun zabi guda biyu ba na uku kawai dayan biyun nan za ku zaba babu na uku ciki ku zaba cikin waɗannan biyun al awwal an tu'azzimu ay bima asma'akum ku girmama shi an tatta'izu bima asma'ukum ku wa'astu bima asma'ukum da abun da yaji yadda ku ya gaya muku ku wa'astu in za ku ji ku ji wa arainakum min ayatina kuma mun nuna muku ayoyin mu kalla kala gashi nan daban-daban ai fatu'minu wa tuwahidu ku yi imani ku kadaita Allah tabaraka wa ta'ala in kuna so wa tuti'u ku yi biyayya fatukmilu wa tas'adu daga nan ne in kun yi haka za ku kammala ku zama cikakkun bayi kuma za ku rabauta duniya da lahira kun gani ashe da addini ake samun daraja idan kuka yi imani kuka bi to za ku zama kammalallun bayi wa tas'adu sannan kuma za ku rabauta a lahira za ku zama masu arziki wa imma an tabaku ko ku dan gare na biyu ku koma ku tsaya ala israrikum ala shirki wal kufri wal isyan ku koma akan ku doge akan wannan kafircin ku da shirkan ku da sako da kuke yi
fasawfa yahillu bikum ma halla bi amthalikum. To in ko kuka yi haka to abin da ya samu na gabanin ku zai same ku, iri irin ku wanda suka yi haka to masifa za ta same ku. Id kufarukum id ai wannan domin wannan kafiran ku laisu ko id wannan kafirai daga cikin ku laisu bi khairin min kufari ulaika, kafiran cikin ku ba su suka fi alkhairi ba akan kafiran wadancan zamanin. Ulaikum kenan min kufari ulaikum alladhina intaqama Allahu minhum, wanda su ba da suka tawaye Allah ya lada.